da Allah ya saukar da wannan ayoyi ko wannan aya, daga hannu ya ce ya sahabbai sama da mutum 100,000 suka zo aikin hajjin nan a wannan shekara. Ya ce na isar da saƙon da Allah ya bani zuwa gare ku, suka ce wallahi ka isar. Ya daga hannu ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Sai wani daga baya ya kawo mana wani salati ko wani zikiri ya ce mana an manta shi. Haba malam, sai ku zo daura mana aure ku zo ku ce a kawo salatin annabi, ba za ku mana wai ku ce a kawo salatul fati. Me salatul fati? Ina girma annabi a ciki? Ana magana annabi kana wani magana wata fati? wallahi bai kai salati annabi ba. Yaya mutane za su rinka sariyar da hakkin annabi? Yanzu me wannan shi ne zai bude baki ya ce wai wani baya sa annabi? Kai da daurin aure ma baka iya wa annabi kara kai salatin sa ingantacce? In suna za ka yi ba za ka kira salatin shi ba? Idan taro za ka yi ba za ka ambaci salatin sa ba? Idan wani abu za ka yi ba da Allah, waye baka wannan salatin? Ha? Yaya za ka bar abin da annabi ya zo da shi? Ya za ka bar abin da ya zo cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, kutubul masanid, al-sunan wal atraf wal ajza duka? Ka zo ka bautar da mu da abin da babu shi a riwaya, abin da ya zo a mafarki, babu so a faɗa kuma sai mun faɗa. Yanzu kai mai wannan aƙida, kai za ka ce wani baya son annabi? Kai kana da kunya? Kai da salatin annabi ya gagara zama a bakinka, ba za ka iya ba? An bautar da kai da wani abu wanda yake ba